أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. جماعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yau mun zo muku da sirri na karɓar haƙƙi na mutum akan wanda ya riƙe maka haƙƙinka, amma don Allah kar a aikata sai dai idan mutum an yi da shi ya ƙi biya, to shi ne ake aikata wannan aiki. Idan mutum ya riƙe maka haƙƙinka kuma yana nema ya cinye ya hana, to ana yin wannan aiki kwana 3 ko kuma kwana 7. Ɗulinsa tsawonsa shi ne nan da kwana 9. Yadda ake, akwai hatimi wanda hatimi ne za a rubuta shi yana nan zuwa gaba. Shi za a rubuta, idan an rubuta za a sa sunan wanda ake so a karɓi wannan kuɗi ko wannan abu a wajensa, za a rubuta sunan shi a tsakiya, kuma ana rubutawa ne a jikin allon ƙarfe. To idan an rubuta shi kenan sai a samu garwashi na wuta ko kuma a haɗa wuta ko a samu rushi na wuta sosai, sai a ɗora wannan allon ƙarfe. Idan an ɗora shi sai a zo a kama wannan wurdi na ya ƙaharu, za a yi ta 1111. Ya jabbaru za a yi ta 1111. Ya muntaƙimu ita ma za a yi ta 1111. To haka ake insha Allahu. Kuma yanayin tafiya kowanne akwai irin mustajabar shi. Akwai wanda ma in suka yi na kwana 3 shi kenan ya isa buƙatar su take biya. Wani kuma sai an yi kwana 7. Wani an wuce 3 kafin 7 ɗin sai ka ga Allah ya sa ana zuwa an samu. Wani kuma gaskiya sai ya kai 9. To wannan aiki dai haka yake tafiya. Insha Allahu in dai aka yi shi, to za a samu abin da ake so insha Allahu. Kuma in son samu ne, ana so a lokacin da ake wannan wurdi a riƙa yin hayaƙi da bukhuru Sulaiman. Bukhuru Sulaiman hayaƙi ne wanda ana buƙatar lokacin da ake wannan wurdi, ga shi an ɗora allon ƙarfe a wuta, to a riƙa yin hayaƙi da wannan bukhuru Sulaiman ɗin. To insha Allahu za a ga yadda buƙata za ta biya shaf shaf. Insha Allahu mutum yana tsuma zai baka in dai yana da shi. Dan idan babu a lokacin da ka yi, to dai kawai zai shiga wani hali ne, amma dai zai ji babu daɗi na rashin ba da wannan abu da ake da buƙata. Kuma bayan haka al'umma muna godiya, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara sada mu da alkhairansa, kuma ya taimake mu a cikin dukkanin lamuranmu. Sannan gudunmawa da kuke bayarwa da kuma ƙoƙari na ba mu goyon baya na kawo waɗannan sirrika, to lallai muna godiya, kuma Allah ya ƙara mana ƙarfin gwiwa. Allah kuma ya taimake mu gaba ɗaya. Allah ya biya dukkanin buƙatunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.